faranta mi. Yawwa, malam abale. Malam. To waje banda muka kawai sai malam ne baka so ga maka. In manzan Allah, yau ce zaka daina mai kirin. Kullun sai ka ce mun malam. Sai kuma me ne kake to ni ba ta ne haka. Okay, na tuna shi ko kike gaba na ku hada mama. Na yi magana da kai. Gani ba shi kai magana da ni ba, ni kuwa na gani magana nake da shi saboda ni sai ne. Kana da jacket? Kamar ni ina da jacket. Ni kuma malam kawai ni interview din ne nake kuma na kai maka tsana ne interview ba. Kuna kallo kuna ji yana jayayya da san. Okay, abale ashe shi ne yake mu dauko. Wani kata. Su Maria. Ake shi ke mutum engineer nan sai kuma kace ba mai mutunta ku. Ko kana zama da shi ne? Da ya fiki ne baya kauna ta ba na kauna san. Kaga wannan daban shani muki daban dan haka shi sarki ne dole kuwa ma ya biyo ne saboda ni ba da malakata shi kuma cha amana ne ban sani ba ku sani har gobe babu wani sarki a gidan ba rabu liba sarkin gidan yan yar abala fa yare na ka saboda ya ce ba zai yi umarnin ka ba ai in ya iya ne malam abala to wani kina di dan ka iya ruwa ai ba ka iya tabo ba malam za a kaci gidan nan tsoro na zo gidan nan kace malam ne ba ka so ana gidan kare shi to wannan suna kake so in na gaya mun jagoro ko ka ce dariya haka da kace mun kai ka ji wai wani suna jagoro hanna kai zaka mashi riko to dariya an ta kace sai ka ce kai ko sai a mata gol me kai aka ga su gidan yaran nan no exhibit no complain na fara gidan nan ba wani abu da nayi sai dai na aikata wala kai kan da godo kake kuma wai kin ai jinga mata sun ka dukkan rikin talala shi kai ne a cikin yan daba kai ne kai yan daba kai ne kike rike makami na rantse sai na faffasa ma kokan kanka.